daidaita sahunku. Daidaita sahunku. Da Allah ka faɗa mun zai samu a bakinka. Ba Allah a gaya masa. Wani babban iyayen ku sau da ƙafa, ko kuma kai ne babban faruwanka da su. Kai! Me kike yi a nan? Nasiha. Nasiha? Wa kike ma nasiha? Wannan ta riƙa bin uwarta wannan. Ai uwarta ce ko? Shi kuma wannan ba ruwansa da su tunda ba danginsa ba ne ba ma da Allah za a zauka ya fi. Kai aikin ka ne yi ma dabbobi nasiha? Kirka tuttuza a gangare gidayen ruwa haka kawai nake gaya musu wannan. A'a in zo in tadda ta za ta kurguma min sata ka gaya min wai kana yi ma dabbobi nasiha. Gwarokwa